Tsaraba ta musamman mai kunshe da ayyukan da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar a wannan mako a kokarinsa na saitawa da kyautata goben Najeriya. Ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban kasa akan sha'anin watsa labarai Abdulaziz ne ya shirya tare da gabatar muku wannan shiri domin sanar da 'yan Najeriya faɗi tashin da mai girma shugaban kasa yake yi a wajen inganta rayuwa da kuma jin daɗin 'yan kasa. A ranar Litinin 1 ga watan Janairu, a wani mataki na tabbatar da ƙudurinsa na aiwatar da kasafin kuɗi akan lokaci, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan kasafin kuɗi na shekarar 2024 da aka yi wa lakabi da kasafin kuɗi na sabuwar fata. A lokacin sanya hannu akan kasafin, shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatu, sassa da sauran hukumomin gwamnati da su rinka mika rahoto akan ayyukan da suke yi na wata-wata. Shugaba Tinubu ya kuma sha alwashin saka ido da bibiya akan yadda za a aiwatar da kasafin kuɗin da yawansa ya kai naira tiriliyan 28.7, tare da alƙawarin mayar da hankali akan batun samar da abinci da kuma tsaro. A ranar Laraba, 3 ga watan Janairu, shugaban kasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin ci gaba da faɗaɗa kware-kware kasafin kuɗin 2023 har zuwa Maris na shekarar 2024. A ranar Alhamis 4 ga watan Janairu, shugaban kasa Bola Tinubu ya aminta da naɗin sababbin daraktoci a wasu hukumomi guda biyu da ke ƙarƙashin ma'aikatar kula da tattalin arzikin teku. Hukumomin kuwa su ne hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA da kuma hukumar kula da sufurin ruwa ta ƙasa NEMASA. Ranar Juma'a 5 ga watan Janairu, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da manyan hafsoshin tsaron Najeriya a fadarsa da ke Abuja. A lokacin taron da shugaba Tinubu ya kira domin jin bahasi game da halin da sha'anin tsaro yake ciki a Najeriya, shugaban kasar ya umarce su da lalle su tabbatar da sun samu galaba akan bata garin da ke yi wa tsaron kasa barazana. Shugaba Tinubu ya kuma yaba musu akan nasarorin da aka fara samu na kawar da wasu gaggan 'yan ta'adda, amma kuma ya ce za a kira hakan nasara ce kawai idan an yi galaba ta ƙarshe akan duk wasu tsayoyi da ke wa rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa barazana. Tsarabar wannan mako kenan, sai ku biyo mu a wani mako domin jin mu dauke da sabuwar tsaraba mai kunshe da muhimman ayyukan da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar.